lokacin? Na yi karatun masters magister, na yi karatun shi a Ingila kuma na yi karatun PhD a Ingila. Duka biyu na Ingila na yi. Ba nan ne na fara haduwa da mutane daga kasashe daban-daban ba, amma dai wannan yana da bambanci. Lokacin na fara haduwa da mutane mabambanta addini daban-daban daga kasashe daban-daban. 2011 na fara masters a University of East London da ke a London. To lallai na ga bambanci ma tun na kafin mutane, tun na yanayi. Kafin in tafi an gaya min cewa akwai sanyi. Ban taɓa zuwa Ingila ba kafin 2011, shekara 13 da suka wuce lokacin je masters. An gaya min cewa akwai sanyi. Sai na sai riga sanyi daga Abuja. Ko da na je airport waɗanda suka zo tarbona suka ce min it is freezing outside. Wallahi kankara akwai sanyi. Sai in ce ina da riga sanyi. Suka diba suka ce wala ba ta yi. Kai ka saya a mai kiyasin na namu area mu. Akwai sanyi ai. Wani abokina ana tuna ce mai Bantam Abuja yake yanzu ba da nan Sokoto yana aiki. Shi ya ce min ka san fa sanyi zaka mu je a sai riga sanyi na je na saya. Ina zuwa a airport ɗin wanda suka tura suka ce wallahi ba ta yi yadda ce ba ta yi. Haka na ji hannuna ba na iya motsa farauta. Kamar an sa cikin fridge yayi kankara. Amma su a wajen su normal yani. To ko su a wajen su normal abu saboda su sun shiri kuma da ni ban yi shiri ba sun san me suke ciki. So kuma mafi yawa sanyin zaka ji shi ne idan ka fito waje kafin a shiga mota da kafin a shiga gida. Motan tana da heater wanda za ta abin nan kuma duk inda ake zaune akwai hita. So amma dai wannan shine sanyi mafi sanyi da na ji. Kamar kila na san za mu zo mu yi magana zafi mafi zafi da jirar da ni sauka a Madina. Shi ma na ji zafi sosai. To amma kar aje da ka fito airport kafin ku shiga mota kar aje dokan ka aka saka ka bana iya wa farauta na haka bana iya lankwasa farauta na tafiyan ma sai a hankali ita tafiyan gara ita tunda akwai wanda kaga farautan ne ba komai amma kaga akwai wando akwai kaza su wani ya dan rage so yanayin mutane kuma da na isa na shiga cikin yanayin mutane daban-daban taba shiga ba saboda musamman bambancin addini. Na yi karatu na farko a Madina na tashi rayuwata a Sokoto don rayuwata tana da alaƙa da addini so na shiga cikin mutane da addini daban fahimta daban komai daban yanzu misali a Madina zaman da na yi na san za mu zo mu yi magana a kai shi mutane wanda duk addini ɗaya balma fahimta ɗaya misali za a ce kowa ahlus sunna ne kowa fahimta ta alkitabu wa sunna yanzu ka zo ka shiga cikin wasu mutane da ko musulmi cikinsu akwai bambance-bambancen fahimta da yawa bale waɗanda ba musulmin ba. Aske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.